mutane da dama ko aliyu an san ni ma Ni ce Masura na bi bayan ka ni ma yadda sai Aliyu Maryam iyana babban gari na ka ne lallai muna bayan aliyu babban gari na shi ne. ni adam usha danzani mai gidana lallai ni ku Ahmad Ali ne mai gidana ko bar saki wa mun fada komo na danza yan uwa ne na juna ni halin jinsi ba a kushe wani na ni koko murtin Ali Nuhu ne ko bar saki wa mun fada Nura Imama Ali ne jarimina mun faɗa muku yau mun faɗa muku babban gari na mai ko bar kin fi mu hankali nan kin fi mu kudi. Mu da barbashi rashin mutunci ba ma tuna gaba ba ma tuna baya. to za ku kawo mutum ɗaya tak wanda aka ce na zaɓa Ubalan Ali Nuhu na gaishe ka sarki na faɗa musu ni baballe zancen ki ai haka ne Ali dadi na bu bayan ka sarki ni lawala Ahmad na ce musu zancen ki haka ne Abbas Sadiq mai gaskiya dan zane malamina shafa na ce muku sarki Ali Nuhu